salo salo kauna salo salo sai na bi ki salsala fito cikin salo. Sallama da farko ta kan kiza na farko idan kina da karko ai sai ki nuna karko wahida salihar yarinya ta yi karko. Akan kina ya hukunci har na fito da yanci domin kina zumunci a gare ki babu tilci kaunar ki zan yi yarinya ke na hango. Zoya ki sayi baca ki ce farin macaca tauraruwa ga mata taho ki bambaza ta kaunar ki babu shakka a gare ki na kusanto. Salo salo kauna salo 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 kauna salo salo so salo salo. Kauna salo salo zan fito cikin salo salo salo. Usman ina tunani domin ina da rauni a gare ki na yi sukuni domin ba ni da hauni kaunar ki zan yi ba shakka ke kadai na ɗauko. Ya masoyiya ta wallahi kin bajinta domin ina zumunta a gare ki karki manta kaunar ki zan yi yarinya wahidi na kusanto to. So salo salo kauna salo salo sai na baki salsala fito cikin salo.